da kiristoci da ƴan shi'a da ƴan ɗariƙa wasu ɗaya ubansu ɗai guda ne in ko ka ce akwai bambancin su da amana ya bambancin su to ba su da bambanci saboda haka sun game ai shi yasa Abubakar Jibrin yace gwamnatin Sokoto ta ba ƴan shi'a mukamman da bata ba ahlus sunna ba kuma ahlus sunna su suka gogarmaya suka kawa da wadda gwamnati din ta baya wanda yake mu ba da mu aka kafa ba dan ba mu yi amma su masu yi akwai ahlus sunna da su an kai amma kuma sai an ka zaka an ka watsa musu kaza sai an ka zabi ƴan shi'a gwamnatin Sokoto ta zabi ƴan shi'a ta ba su mukammai ƴan shi'a to babu mamaki tunda da raƙumin ƴan shi'a aka kafa ta dole a ba ƴan shi'a mukami ko duk gwamnatin da aka kafa da raƙumin ƴan shi'a sai an ba ƴan shi'a mukami don haka babu mamaki su ahlus sunna sai dai su yi hankuri suna kallo Abubakar Jibrin yace hadda ɗana ya nemi kansala ba bashi ba kansala ba kawai wulakanci irin Abubakar Jibrin a ce ɗana ya nemi kansala bai an hana mishi ansa ba ne kansalan ne wanda iri ne a daidai a ce malam kawo ɗalibanka guda biyu mu yi musu kwamishina kawo ɗalibanka guda biyu mu yi musu mukami sai a yi musu matsayin kwamishina ko kawo ɗalibanka guda biyu ko uku a yi musu SA amma a ce wai kansala ɗana ya nema wai an hana shi tare da gwagwarmayar da sun kai su da sun kai gwagwarmaya har an ka tsaye da gwamnatin ta baya waccan ta farin da mu an ka tsaye suwa amma wagga ta baya ba da mu an kai ba ko tun da kamin a zo mun gane cewa yanzu abin ya lalace sai muka bari ba mu tare da su kusan na sha faɗi cewa mara burki ban tare da shi mara burki ban so ne mara burki ban son abi ne in kuɗi ne sun ja ƙasa balai ma yanzu ya zan almajiri ya zan ɗan gwango wanda duka ta yana tonon faluka ƙasa da sai suwa to ni zai yi tare da shi ɗan gwango ko bai gwango ba duk abin da ni faɗi game da shi wanda ƙarya in akwai abin da ni faɗi game da shi wanda ƙarya ku faɗa ni dan gwango ne ko ba dan gwango bane ya toni fai waɗanda a tun lokacin sa dauna ya sai su ko bai tone ba to dan gwango ko da kabin dan gwango ku bi shi muku abin da ya muku har waɗanda a tare da shi mun ga bai musu komai ba har yanzu ba mu ga mallamin da aka kawo wata mota mai kyau an gaba shi ba kai har kan tumu zangani an ce ba mai komai ba kan tumu zangani ho wanga da ya bar addinin shi ya mai da mutane mushrikai sun ka yadda har shi ma ba a yi mai komai ba an ga mai komai ba to wanda kuma baya fa wai kuma shi na nan ya gidaje ba gidaje ba da hilaye ma ya sai suwa duk inda wani fili yake an sai da abu ya kawo ga ainihin almajirai ya komo ga yan gwango wadda wata tsohon mota take ta gwamnati an sai da an gwango mara burki dan gwango ne dan gwango ne mara burki dan gwango ne saboda hakan ga